Sannan ga wani abu wadda da kuɗa suna na social media ne kan yi ayyawai post ne. Ai da mun Rakiya ko tambayar da ta Hadiza ta mata ta riga da ta ce ita babanta Musa Fusi mawaki ne amma tun na da amma wani ya ɗauko wai yana cewa wai singlet ɗin rigan shi ya fito daga nan to don uban babanka da kai wannan maganin kayan da ke jikin babanta ko a yanzu nazirin da kuke gadara da shi wallahi irin shi yake sawa kuma Rakiya yar asali ce ga kika tambaya Rakiya a social media ba a taɓa ce ta fito ta yi wata magana ta banza da wafi ba ga can yan iskar nan da suke so kuma kowa ya san Rakiya na bin iyayen ta sau da kafa kai ka taba kallon Rakiya ta je gidan su ta posting iyayenta kamar irin yan iskar nan da suke zuwa su ringa daukan iyayenta suna posting wai ke sissa na kuka me ne kika ni ban san me Rakiya ce wa mutane ba sai da kawai ta faɗa abin da yake nan ta soyayya ai mu a tunin mace kamar yaya saboda Rakiya kawai da fito ta faɗa abin da yake nan da shi da kowa sai samu damar gaya mata abin da ran ta yake ci ni wallahi lazim ina tausayin Rakiya Allah ma ya riga da ya san saboda abin da yake cikin zuciyarta ta fito ta faɗa kowa abin da ya ga dama ya zo akwai wanda na ji suna magana wai zai zo taɓa ƴaƴanta waye aure menene akwai wanda ba zai aure ta ba sai dan Allah bai yi lokacin auren ta ba kuma wannan abu ba zai taɓa wallahi ba zai taɓa hakuri zaki ai kowa ya san soyayya ce to ni ban san me ta tare wa mutane ba kowa ya yi kan sai magana yake akan abin da ta zo ta faɗa akan abin da a zuciya